الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون al'amarin ƙasa ya kai inda ya kai yanzu Allah mun dawo gare ka in su waɗancan ba su san ka ba mu mun san ka ya Allah mun dawo gare ka da su kinnafa da su boko haramun da su duk wanda yake da hannu a cikin rashin zaman lafiyar Najeriya Allah ya mana maganinsa da sauri Allah kai maganin ashabul fili kai maganin dukkan kafuran zamanin da muna roƙonka albarkar annabi sallallahu alaihi wasallam da matsayinsa a wajenka albarkar annabta da abin da annabta ta kunsa a wajenka albarkar walittaka da abin da walittaka ta kunsa a wajenka albarkar shehu tijjani albarkar shehu ibrahim albarkar faida albarkar dukkan mutumin da yake ruku'u na sujada muna roƙonka ya Allah kai mana maganin waɗannan da sauri muna ba da wuridi na alamtara a rika yin 1,111,000 ana yi ana maimaitawa da sauri za ku ga taimakon Allah da sauri iko in Allah ya yarda ɗahiru Usman Bauchi yake magana damuwar mu ta kai matuƙa Allah dama muna wajenka ne mun sa ya koma wajenka ya Allah Ubangiji su waɗannan mutane in ba su san ka ba ya Allah mu ka sani mun san ka subhanaka wa ta'ala Allah kai mana maganin waɗannan da sauri yadda kai maganin kafuran annabi Nuhu kai maganin kafuran annabi Hudu da kafuran annabi Salihu da kafuran annabi Ludu da kafuran annabi Ibrahim da kafuran annabi Musa da kafuran su Fir'auna da kafuran shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da dukkan kafurai Allah maganin su yana wajenka kai mana magani da sauri a kawar mana waɗannan mutane su kinnafas dinnan da boko haramun da dukkan ma wanda yake da hannu a ciki ko da gwamnati ce take da hannu a ciki duk da ita Allah muna roƙonka Allah yadda wannan miyagun bayi suka fusatar da kai Allah mun tuba muna furwa muna roƙonka Allah kai mana magani da sauri yadda Allah ba san ka ba mu mun san ka subhanallah la ilaha illallah la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin Allah muna neman gudunmawanka da sauri kai mana maganin waɗanda ke nafas da su da yan boko haramun da dukkan waɗanda suke da hannu a ciki duk ko ira suke Allah ya to da hannunka Allah kai mana maganin su da sauri آمين يا رب. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقام أيكي وذا. نعم. ألم ترى كيف ربك أن سورة أكرنتها. نعم. مليون أكرنت مليون أساكي كرنت مليون أكرنت مليون أساكي كرنت مليون. miliyon da 100 da 11 ta yi ana karanta za ku ga taimako daga Allah da sauri insha Allah wasalamu ala al-mursalin alhamdulillahi rabbil alamin tuba gare ka muna furwa Allah ba san ka bane ba sa sanin ka ba san ka bane Allah mun san ka muna tuba gare ka muna furwa muna bada wa kan kasa Allah ka ji tausayin mu ka dubi matsayin da muke يا الله سبحانك بك عزتي عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله. أكام آياتي أيتي